gaskiya ba ta yi ba. To ke me yasa kika ce bai miki ba? Na farko kai ka kalle shi mana dan Allah fi sabilillah. Dan Allah wannan jallabiya na jikin shi ma bai maka kama da jallabiyan ba masa ya aro ba. Yanzu tsakani da Allah me na sama ya ci balanta na ya ba mu ne kasa. Kin san gayin Kaduna. To jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara dawowa a cikin wannan shiri namu mai daɗi mai suna Makauniyar soyayya. So yau ma mun haɗa budurwa da saurayi sun yi soyayya online amma ba su taɓa ganin juna ba, amma yau gashi za su ga juna. So bari mu zo mu introduce ɗinsu, kowa ya ga abin da ke ran kowa, mu ga soyayyan za ta daidaita koko. Mu dan juyo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanki? Aisha. Kai ma juyo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanka? Muhammadu. Malam Muhammad. Na'am. Muhammad ga Aisha. Aisha ga Muhammad. Shi kuke chatting for a while. So bari mu fara da shi tunda shine namiji. Aisha ta maka face. Gaskiya. Na. To a lamba ɗaya, daga lamba ɗaya zuwa 10, lamba nawa zaka bata? 0.5. 0.5. No, bari mutane su ji. 0.5. 0.5. Wallahi gaskiya. Irin the whole of me. The whole of you. Okay. Ke Muhammad ya miki? Bai miki ba? Sam. To ke yanzu zaki rating din shi daga 1 zuwa 10, number nawa zaki bashi? Ai ka ji yanda ya ce mun 0.5 ne kuma sai in ce mishi ba. Ke nawa zaki bashi? Ai 00 din ma kawai. Alaji Allah babana. To kai me yasa kuna dating a online amma yanzu kun haɗu a fili ka ce baka santa, me yasa ko ka iya gama dalili da yasa ka ce baka santa yau? Sure. Abu ɗaya ne zuwa biyu. Kamar me? Sai ka dan magu. Kuma farko da tun farko ma gun hotuna. Gun hotuna an tsorata ni. Me ya faru gun hotuna? Da na zo irin a waya set. Amma da na zo kuma na ganta garama kawai dai gaba ɗaya dai bacci ce. Ta yi on the edge? Ba ta yi ba. Sure. Ba ta ma ba? Gaskiya ba ta yi ba. To ke me yasa kika ce bai miki ba? Na farko kai ka kalle shi mana dan Allah fi sabilillah. Dan Allah wannan jallabiya na jikin shi ma bai maka kama da jallabiyan ba masa ya aro ba. Yanzu tsakani da Allah me na sama ya ci balanta na ya ba mu ne kasa. Kin san gayin Kaduna, ba zan ce na baban shi bane dan ya mai yawa, saboda gayin Kaduna suna da wani za su iya sa abin da ya musu yawa duk cikin gayu. No, ai daga dressing din ma bai ma irin ka gani cika irin chip dressing. Kuma one thing, da yanda ake na dauko Aisha na kawo ta gidanmu. An taba da take nan da ita da kanwana. Dole saboda me? Kayan su dole zai zo kala ɗaya ne, dole an ta rigima kenan. Mashiya kuma kusan duk hotunan nan wannan digan ne, akwai wannan atankon ya duk yana ciki, inda ya duka zo gidanmu an taya na kenan ke da kanwana gun kaya. Gaskiya saboda zan yi aron kaya da yawa. Sosai. Gaskiya zan sa kayan ta. Kai kuma za ka gaba daya. In na kawo kayan babanmu za ka dinga sakawa. Ayi gaba. In na kawo kayan babanmu za ka sa. Ayi gaba gaskiya. An taya na da kanwana kenan. Yanzu abin da mu ce Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Amin ya rabi. Allah ya raka taki gona. Sai an jima.